da soyayya ake ɗeba kewa, yawan ambaton annabi yana waye kowa. Hakika da soyayya ake ɗeba kewa, yawan ambaton annabi yana waye kowa. Da Allah na dogara ba da san zuciya ba, idan har yaban iko ba zan dakata ba. Ina so na tabbata ban yi aikin zato ba, yaƙini nake nema zamana da saiwa. Salati da tsira gun mahaifinsa naya, azimul mu'azzam ne karimul sadaya. Asa alihi da sahabu nafsu zakiya, da matan gidansa matsarkaka masu baiwa. Kiran ambato kullum yana ƙara faɗi, da himmar batul kaɗai muke ƙara kauɗi. Kusadar da soyayya abin dai da daɗi, a yau dai da wanyar ce muradi ga kowa. Da zarar rana buga tamburan daina bacci, masoya ma'aiki sai su mance da kunci, su shafe yawan wala da tsadar abinci, cikin zuciya dan annabin annabawa. Sai Allah ya buɗa mana mu dace da sauƙi, yana tallafa mana mu ta hidimar masauki. Masoya na nesa suna kusanto mu shauki, mu gana da juna don abin so ga kowa. A ƙarshen safar shara muke dan mu nusar, da kowa ya farka ga watan nan munasar. Marayu da masu buƙatuwa duk mu ƙosar, iya gwargwadon iko muke tallafawa. Hakika da soyayya ake ɗeba kewa, yawan ambaton annabi yana waye kowa. Muna ba da namu jinin a ɗiba a bayar, ga duk mai bukata in ka sha sai ka shayar. Hidimta wa soyayya wajabci ta tayar, da annabi muke shagala ku shaida wa kowa. A yau mahabbati ba zama babu tsayuwa, cikin nuna shaukin zuciyar ashikawa. A rantsar da rantsar su mu ɗaɗɗe bakewa, a tayar da rayayyu a tayar da gawa. Wabillahi ranar nan tana ba da tsarki, ga mai hankalin da ya taka dukkan mataki. A ɗau zuciyar jazba a sa ta yi suluki, a narkar da wanda ya daskare babu tsawa. Hakika da soyayya ake ɗeba kewa, yawan ambaton annabi yana waye kowa. Idan malamai suka fara feɗan jikina, sukan kwashe komai banda san annabina, su ninkan kusanci na su dau hayyacina, su kai har gaban annabi suna shimfiɗewa. Ana yin karatun haihuwa sai mu dawo, cikin hayyacinmu ƙara kaiwa mu kawo, a sirga da baitocin yabo don mu shawo, zumar ɗanɗanon zaukin muhabba da baiwa. Ana sallama tabbar yana guntuna dai, idan babu shi to bai yasa zan ji daidai, da yanayin ya canza an ji kamshin da sai dai, a birnin Madina mukan ji wallahi kowa. Hakika da soyayya ake ɗeba kewa, yawan
ambaton annabi yana waye kowa. Ana sallama da maraba kuma ai ta kuka, a sanda nutsuwa ta nutse ake tattara ka, a ɗauka a kai ko ya fi ƙarfin zuwanka, da sirri na soyayya ake farfadowa. Muna zaune mun tafi mun yi nisa da nisa, kamar walƙiya tafiyar zukata da fansa, kana so ka motsa kafar kama sai ka kasa, kana jin jikinka yana rawar rarrabawa. Salamun ala kusumul hira shugabana, salamun ala hadir hudamun halinna, salamun ala gausul giyasun nabina, salamun ala ainin ni'am mai gidana, salamun ala nurul umam wajibina, salamun ala nadamul wara qa'idina, salamun ala madalubu fil awwalina, salamun ala mab'us fil akhirina, salamun ala yasin ala alamina, salamun ala burhan mai canza suna, azimul mu'azzam sidi baban azima, karimul mukarram mai diyar nan karima, a dube ni maulana ina ma a duba mu maulana ina ma a dube mu maulana ina ma Hakika da soyayya ake ɗeba kewa, yawan ambaton annabi yana waye kowa. A ranar salatin hankula sai su kwanta, ana tattarawa ne a miƙa ga gata, da burin ma'aiki ya ga komai da fata, muradi ya tabbata nan ga kowa da kowa. A washe gari ba zan ki in zagaya ba, filin haihuwar annabi ba ai markama ba, mu je gaisuwar shirafa in ba da su ba, yaya za mu san annabi a ramin kushewa. Mu jejjera motocin mu reras da girma, mu sa baburan mu su ɗauki saitin su suma, mu hauke kunan ƙaunar ma'aikin mu muma, dawakai da duk wasu raƙuma masu baiwa. Muna raira baitoci da shauki da haske, mun yi shigar asin da asin muna ba shi take, ga 'yan midiya da security sun yi tsinke, tutar ambatan annabi tana filfilawa, tutar ambatan annabi tana filfilawa, tutar ambatan annabi tana filfilawa.